kamar wasa yake da ke ratsa zuciya ne. San so ya zama na hakika don aka san haka kuma cuta ne. Wanda zai ce so yanayi ne, wannan wasa ne. Domin da yanayi ne kullum zai yi sauyawa ne. Baya san fadarsa a baki kuma zuciya ta san karya ne. Baya san fariya saman fuska kuma zuciya baki ne. So ana yi masa lallama domin shagwababbe ne. Sanan dafi ne yana da zafi a zuciya ciwo ne. Kuma shi zuma ne yana da zaki idan ka so waraka ne. Yana anan yana can shi mai yawo ne. Har ya mamaye duniya sanannen halitta ne. Kuma in ya kama zuciya ba shi ragawa ne. Shi ba shi talaka ba shi ga attajiri hukuma ne. So mai sanya mai rashin gata ya zama mai gata ne. Zai mai shar da mai gata ya zama mai rashin gata ne. Kowa yana da mai sansa wasu rashin fahimta ne. Shi wanda ke san maso wani abin tausayawa ne. Dan ya sani kuma yake ta so hakan takurawa kai ne. Shi so halitta ne tamkar kowa yana da rai ne. Shi makaho ne kuma kurma gun zamansa zuciya ne. Budar idanunsa ko ya ji da kunna gunshi shi na kasa ne. Zurfin ciki a sona mai da shi kamar maraya ne. Adalcin da ake yi wasu kawai shi ya furta ne. Domin yana neman gurin zama inda zai zaune. A lokacin da yake ta jira to zai iya tafiya ne. Ba a more wasu sai an yi shi da gaskiya ne. Sannan ake gane soyayya tana da daɗi ne. Wanda bai ji daɗinta ba to yayi rashin dace ne. Ko shi so ya fi son kowa ya samu gurbi ne. Zo mu zauna zo mu saba so jarabta ne. Shi matsalar so mafi yawancin sanaga kishi ne. Rashin kulawa da haƙƙin masoyi kuskure ne. So da ana ganin sa da tuni an masa zane. An zane zuciya da mai so ina zanen so ne. Kawai shi batacce ne da zai fito za a yi masa nune. Wani zai masa kyauta wani kuma shi zai ja masa kunne. Domin ya kansa da kuka har ma a zuce ne. Kuma ya kwakwashe zuciyar mutane ina suke ne. Shi so yana da faɗi in za a yi fasara ne. So alkhairi ne. So farin ciki ne.